Ga Hajiya saratu manyan mata, Zainab baby ke fitilar taskiyar ce. Hajiya saratu ga gimbiya Zainab kyakkyawa, taka da lafiya manyan yara ne a taskiyar. Hajiya saratu ga gimbiya Zainab kyakkyawa, taka da lafiya manyan yara ne a taskar. Hajiya saratu ga gimbiya Zainab kyakkyawa, taka da lafiya manyan yara ne a taskar. Kin samu dama sai ki dama, kyakkyawa Zainab mai ƙarya shi yake na dama. Kyakkyawa Zainab kyan hali na ki sai ki kare himma. Kyakkyawa Zainab duk dan halak ba yakin halacci. Kyakkyawa Zainab ke da akwai karamci. Kyakkyawa Zainab saratu da Zainab akwai mutunci. Kyakkyawa Zainab ko a taskar kun fita daban ne, taurarin farin wata. Hajiya saratu ga gimbiya Zainab kyakkyawa, taka da lafiya manyan yara ne a taskar. Yarinya mai kyau mai nagarta, Hajiya saratu kyakkyawar da babu irinta. Hajiya saratu ke bakin ramin mugunta. Hajiya saratu ga ilimi ba kya da ota. Hajiya saratu da tsafta aka san ki ba kasanta. Hajiya saratu auren ki sai mai kudi da mota. Hajiya saratu fetikan kyauta yake rerawa. Hajiya saratu kin fi kyau a fadar gidan sarauta, ne ado da kwalliya Zainab kin fi karfin magauta. In batu na girma ake Zainab dole a saka ta, to ashe Hajiya Sara ita ma ba a barinta. To ashe kafasitinta ya zarce a makwatanta, to ko cikin ƙawayenta wallahi babu mai ajinta. Zainab da Hajiya Sara alaƙar ko ba a raba ba. Halin nagarta, duk abin da kannanka suke so kana yin bajinta. Na lura kai da kannanka ko soyayya mai nagarta. Yan taskiyar maza har mata ai dole in yi baku, in dai ana batun kyawawa taskiyar a saka ku. Mamman Sani ya ɗo nauyin waƙar na ya baku, ni auta ne jar da ganin zan bar ku za na koma.